Jama'a, wai kun notisan abin da nake gani kuwa cewa yanzu samari sai kaga yaro dan shekara 23, 22, 25 amma yana harin yan shekara 30, 32, 33, 30 har a shekara 40. Yanzu yara maza yanzu sai su ce samari yanzu wai su ba san yara, ba san yan mata. La ilaha illallah. Yan mata kuna ina? Yan mata ba ku aje hankali ba fa, yanzu era din da muke ciki ba na yayin ku bane ba. Abin ya tashi a kanku yanzu. Samari yanzu auren ko kuma soyayya suke sanyi da mata masu shekaru, ko zaurawa ko kuma mata dai wanda masu shekaru ne sun girme su sosai din nan. Karka ce wai distance ɗin shekara 2 shekara 3 a can fafa distance kuma ba sa jin komai. Irin yanzu da akwai wani dan kunya da ake ji ko kuma wani dan girma da zaka a cikin zuciyanka, baka iya samun babban mace ka ce kana son ta ba. Amma yanzu su ma manyan matan da irin abun kunya nan da kike ji, kiji abu bambara kwai, kiji abu da girma a cikin zuciyanki cewa ya za aiki suya da karamin yaro. Yanzu mata ba sa jin wannan abu a cikin zuciyansu. Kawai za ki ji mace tana son tana zama so free idan yaro karami ya ce yana son ta, ba ta jin wannan ɗarɗarɗin a cikin zuciyanta. Kuma yanzu wannan criticizing ɗin da ake yi, ana disputing ɗin auren ko kuma soyayya a gidanku a matsayin ka na saurayi, a ji kana soyayya da babban mace wanda ta girme ka. Irin da zaka ji ana ya sai ka soyayya da babban mace, waye mutu waye dawo, ba za ka aure ta ba, ta girme ka, waye za ta maka. Yanzu ko ana yi yanzu ya rage, ba kaman da ba. Samarin yanzu sun gano cewa gumma mai shekarun akan yaran nan. Su ma da kan zaka suna soyayya da budurwa ko yarinya, ciwon kai ne za ta dinga baka ciwon kai, ba ta san me take yi ba, sai dai ta dinga ci maka kuɗi, ta dinga kashe maka kuɗi, ta dinga saka kashe mata kuɗi. Ba ta da wani tunani, ba ta da wani shawara, daga canza waya sai anko yau anko gobe sai kaza. Ita komai dai kamata. Sun gano cewa mata masu shekaru, most of them are most likely to be independent women. Sun san me suke yi, sun kawo karfi, sun san su nema ma kansu, su yi ma kansu. Suna jin bai kamata su dame ka ba da sauransu. Kawai sun gano cewa masu shekaru sun bukatar soyayya, loyalty, kaskantar da kai, ka soyayya, ka so su, ka musu kaman treat them like a queen. To na abin sun gano cewa mata masu shekaru sun fi son wa'annan abubuwan. Kuma sun gano cewa mata masu shekaru daɗi gare su. Daɗi in the sense of wurin soyayya, wurin kulawa, wurin sanin gyaran jikinsu, wurin sanin gyaran can ƙasa da sauran ire-iren su. Sai ka ga wallahi mace mai shekaru kaman ba ta da shekaru, ko kuma kaman ba ta taɓa aihuwa ba, saboda irin gyaran da suke ma can ƙasa da sama da ko ina da ko ina. An kuma hankalinka ya fi kwanciya kana soyayya da mai shekaru, saboda babu inda za a dinga cewa a gidansu an hana ta kaza, a gidansu an yi kaza, a sa miki ido, a yi miki kaza da sauransu. The vibe, the chilling, this whatsoever, it's just to giving. The sanin ya kamata is just giving. Yes, it's just giving. And supportive wurin kwakwalwa, wurin sa ka hanya, wurin daidaita rayuwanka da komai da komai. Sun gano cewa babban mace. So wallahi ƴan mata, kar ku bari a kwace muku samari. Wallahi ga suna ana ta kwace muku samari, ana ta kwace su. Yawa in kun da ya ji gangan jiki ya tsira, wallahi you guys should buckle up. Yaran nan, you guys should buckle up. Wannan yaran tan yanzu baya ajiye mazan ku, baya ajiye muku mata samari. Allah ya samu dace.